Wake bi. Kai ne haka na kai ana kallon ka an saka na cin kwanci hankali. Wallahi ni ne to ya ba za mu kwanta cikin hankali ba. Dan Allah ni abu ɗaya nake so a yi min. So nake ka nemo min inda zan je in ɗauki katin ɗan ƙasa na in yi lamination ɗin sa ya ƙara kyau domin kai wata matsala ta same shi saboda zaben da za a yi na 2023 a wannan jihar tamu ta Katsina a local government ɗin mai albarka ta Dan Musa local government saboda haka ni babu wanda zan ƙara zaɓa sai wanda yake kai namu kenan ya tafi next level honorable Aminu Garba sai baba domin mutum ne mai son ci gaban al'umma sanin kanka ne honorable Aminu Garba sai baba a ƙaramar hukumar mu ta Dan Musa local government da ke cikin jihar Katsina ya gina mana bowal na ruwa sannan ya gina mana islamiyu da masallatai domin ci gaban al'ummar Dan Musa local government gabaki daya saboda haka ni shine zabi na kuma shine zabin kowa Ai mutumi na wannan bawan Allah honorable Aminu Garba sai baba ba nan ya tsaya ba domin ya tallafa al'umma ya raba wa iyayenmu injina na noma sannan ya raba matasan mu daga cikin mashina da adai sau domin sana'ar dogaro da kai sannan kuma ya raba mana kimanin shinkafa guda 500 sannan ya ɗibi yayan talakawa daga cikin su ya tsallaka da su ƙasar waje domin tallafin karatun su saboda goban su ta kyau. Albishirinku ba daga iyaku ya tsaya ba har ga mu mata. Honorable Aminu Garba sai baba ya tallafa mana da jari ya raba mana keken ɗinki da kuma injin markaɗe. kwantar da hankalinki ai ba iyanan ya tsaya ba mutum ne shi mai kishin al'ummarsa kuma mai son ci gaban local government ɗinsa ta Dan Musa local government kuma bugu da ƙari idan baka sani ba yana tare da mutanen nan masu son ci gaban jihar Katsina masu kishin mu gwamnan mu Masari nasa ne Dr. Dukka Umar Radda nasa ne Dr. Ahmad Musa Dangiwa nasa ne injiniyan mu Wamban Faskari nasa ne injiniya mun Tarziyo Mulumfashi nasa ne to saboda haka yana tare da masu kishin jihar Katsina to mu ma shine mai kishin local government ɗinmu na Dan Musa shine wanda ya cancanta mu zaɓa domin ya ci gaba da aikin alkhairin sa kamar yadda ya saba Haka ne. so da haka yanzu mu je karka ne in je a gyara mun katin ɗan ƙasa na kuma mu je mu shelanta wa jama'a ga wanda yake yi kuma wanda ya kamata ya ɗora da aikin alkhairin nan Ai mutumi na kwantar da hankalinka tunda ka zo da wannan abun alkhairin to za mu raka ka insha Allah har inda za mu je a gabatar ma da wannan lamination din a cikin saboda haka jam'iyyar APC ita ce zaɓin mu insha Allah a Katsina Central gaba ki insha Allah nagode shi abokina ashe kana nan ina nan